tasha ta jaruman dan biki a yau 25 ga watan 8/2026 ga dandana an shiga tsakanin shamakin bahakon 'yan sanda bulin wando da shinkas a kafafun da zare baya sai bahakon jan wuya na gurmada shi ma ne bulin wando da gurmada ga dan bello dai shamakin bahakon 'yan sanda shaman a bahakon jan wuya ya bige auta ya kuma gashi da shamakin autan mamman kuma ni da kamata a ce ina son da kaga yanzu dai wannan daga cikin wannan lura autan mamman din da shamakin bakon yan sanda wannan ya yi da mata shamakin auta ga dan nan dai autan mamman ni kakan jira da shamakin mi wanda lokacin kale tana ana yi na dauko ka mace da ciki ce da lahi lahi sai ta yi aka ke gane ka sani autan ga dan nan dai wallahi autan mama ya ce min ga nan tare wallahi ni ce auta bari da jawaya wallahi lokacin jawaya ne wallahi bari shamaki kuma ya kalle zan ba ku shawara shaban jan wuya duk su dogon dogon ga duk su alasar da duk mu kore su ku bari musu komar gudu ne masu wallahi turmi na farko kowa ita ma idan bai wallahi akwai jira wallahi ku jira kowa ya tsaya wait kowa yana masu nutsuwa yakin ba a taɓa yi ne ba don't rush ba a taɓa ramben ne ba jan wuya don haka dole kowa ya wanda yi 500 ta kada a jira wai dan wani ko ki diwa ba shamaki na bahagon na an ce da dogon ci kasa bahagon jan waya sha kunkuru wadda kuma to na an kai nan da ina ruwan ku ka wallahi yanzu babu alkazibu laisa qalila wallahi babu wanda ga dan nan dai shamaki ya ce a zo a baya masu kallo dole na sai a shi ne bahagon jan waya ya ce a zo dai mai da kake gidi ni ne na Allah tsoro wanda ya dambe da dogon maman autan maman ka tsoron shamaki damben ba yi za a yi ba a mace kama mana babu guda ce kowa ya faɗi kai inna lillahi bahagon jan waya shamaki ne kai shamaki ka shiga Allah ya tsare ka samu dama ka kuce ya shiga amma bai shiga na da shi yace ba da Allah ya tsare ka shamaki shamakin ba ga ɗan sanda bahagon jan waya ya ce ka mai da hannu iskanci ina tare da garkuwar kurma duk mota ka da garkuwar kurma ka ce in kyale ka babu turan da nisan garkuwar kurma ban taba ganin ya faɗi irin ta jiyar wadda ya suma ai ka gaba ima magana ba jiya don ka ci umarka inna lillahi yawa ya cire wallahi ka sha maki jawa ya sha maki babu yan sanda ana abin da za a yi da yusuf babu yan sanda na biyu da yusuf da sha maki duk yaran babu yan sanda ne kuma duk suna cikin wannan dambe kai ga konkuma ƙaryata ɗan baka ci mota ba na yi ma ritaya na yi ma ritaya wallahi to ga shi yadin tun na kori shege bai da wani umarni an kore inna lillahi ina ma na da jama'a ga wata rashin mutunci na alayi jami'a ba haɓar yan sanda nan kai ba shamaki ni daga jira wai ba ba yan sanda bai takurewa wallahi ta yi haka biyu uku hudu wannan gaban gun arewa jama'a ya ce na gyara taho in ka cika nan la ilaha illallah shamaki ya babbanza shamaki daura in za ka yi ta lahiya ka samu dama har guda uku rafani ya ce an yi minti hudu amma tsaya bai tsaya
ku ga lahin su na ce da Allah amma ni ina dambe wallahi ba a buge wallahi ban ba wallahi in ina kuma wallahi ko na faɗi duk wanda an kai da mani da ganin na ha masu kallon mu da sauraron mu ga yanda na an shiga tsakanin aljani hayyan talasa da gurbada sai abu inda subhanallah inna lillahi abu inda inna lillahi subhanallah inna lillahi inna lillahi إنا لله سبحان الله سبحان الله هاي مالا لا حول ولا قوة إلا بالله كأي ممكن ذنبه والله أنت كنا مكدو ya je da cin gwado a dawo kaji ganji Rusau ba ka ɗauko ba lafi ba. Ranar dai tsakanin shagon Rusau da aljanar Autumama. Kai ɗan lokobi. Kai ɗan lokobi. Rusau da ya dambe da lai. Wurin da ka buga. Ko an ka buga na wallahi sai ya ja. Wani Rusau ya samu banza. Wallahi shi ne ɗan lokobin nan. Kai! Ya za ka buga ka shaida yanzu za a yi wani abu ha haɗuwa za a yi wa haɗuwa za a yi wa haɗuwa za a yi wa wallahi ina haɗa ba haɗuwa za a yi wallahi kai rika wani ba shanu shagen musaurawa ƙaramai muso kai ba kai ka ba shi da ba kai muso kai muso shi ma buga muso in kari ka buga ma hannu muso wallahi shagon muso la ilaha illa ruwa ne inna lillahi wa inna ilaihi dan da ake wallahi mai kyau kai ramane na koni da ma tuna ba shi yake ba ina da kamso shagon muso na kai hayya gare na ba ila ya ga kai ina ga ci kai masu kallon mu da sauraron mu gadan bana an shiga tsakanin shagon bahagon fala mai wando mai ja da mai kala-kala za a ce sai aljanin bahagon washa inna lillahi shagon bahagon fala shine daga jamus suke da wani wando mai kaloli sai kuma aljanin bahagon washa da bangara ya kuma da shagon bahagon fala ne dai da inna lillahi subhanallah la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi subhanallah ana haƙi ba bahagon fala bahagon washa
ana bakin dambe wallahi subhanallah akwai matsala wallahi kowa na ake kasa ba kowa na ake kasa yanzu wallahi ba busa ka kai bari kin su ake eh wanda ake kayan ka busa ta bayan mu wani benci kashi buge shi wanda ya tashi kaga wanda an kai shekarun da sun ka lake aminu shi la ilaha illallah in ka ji wallahi aljanin ba haɓa wasa ya ƙone wallahi ba ku kwata ba dan to Abdullahi ya dai dan nan dai wallahi kai ya shagon bago fala aljanin bago washa subhanallah wallahi da daga sai da duka duka ya tashi wallahi da ya samu sai yana kare mai haba subhanallah kowa ne mai hado a tsakanin su ana bakin dambe no certificate wallahi jama'a za a yi dambe Sokoto shagon bago fala ya rikawa aljanin bago washa to Alazani kallon mu da sauraron mu ga nan mana an shiga tsakanin auta ana biya kudu shi ne da ba haƙon biyun sama'ila ba haƙo mai bakin wando da dada a kan shi subhanallah bakon biyun sama'ila a yau 25 ga watan 8/2026 inna lillahi inna lillahi bakon biyu ya kwaɓin laka miƙe